99.97% of bacteria, germs, and dust. Too cold. Let me follow her. Hello, boss. Hold your. Kake taba da Allah. Ga wajen da ake yi. Hold your brother. Tukin jirgi. Tell him pay taxi. Zan ma iya hawa in zauna ina gani abin da yake fara, amma I'm too scared. Wallahi sai na hau. Ke ki zauna. Kalle ni. Give me number. Ta cin ba za mu je. I call. Nga ga wani pot You can. already money. Wannan sauka. Ima zo ki dauke ni mana haba Iman ke. Haji a jirgi ake tuka ne? Wallahi tallahi ta tuka. Zo ka ga steering dina. Left or right? Left. Gaskiya Haji ya kun yi kokari. Wannan jirgin an ka ba ni shi ba ina gani akwai matsala ba. Na kafa iskiri ya gani da girma. Na kafa iskiri. Wallahi ina tukawa. Wallahi ina tukawa.